Allah ya yi albarka kaji. Yawwa. Yawwa. Ya man yaro karka katse man hannu mana kuma. To, tafiya. Yawwa. Ba adalla. Ina yaro? Ga nan baba. Ina gidan? Ga gidan. Wannan gidan shi za a sayar haka? Gaba ɗaya na yanzu? Gaba ɗaya. Yaro tsine muku aka yi ko bakin uwa ne kan ku. Za a sayar da wannan tafiyeken gidan haka? A. Ba wani bakin uwa ba ni tsinuwa. Yawwa, a yanda mai sayarwa ba bakin uwa ne ba ko tsine ma aka ba haka shi ma mai sayar sai dai inda yi ta jikin. Karfa ka zage ne kuma yaro. A'a, ba zagi ne ba. Allah karka zage ne yaro. Dan iska ne ni ma. Na sani baba. Dan iska ne ni ma. Na sani baba ya kuyi. A to baba ai kai ka ga mun magana. Yo ni da na zan sai muku kadara ko kuma saya. To ni ma ai kadara zan sayar kar tsoho. Ka baro tsoho a gida. To na banza ne a waje. A kan take da nisa baba ayi hakuri. Da Allah ku yi magana ciniki gida kamar yadda aka yi magana na ayi. Ayi magana. Za mu shiga gidan nan. To ya yaro. Kuma muna da yawa. To. Kar wani ima magana ka saurare shi. Gida na ne. Mu je? Mu je kaka hankali. A ku dakata. To. Ku dakata. Sai wani ɗaya mana shi kuke sai ka ce rarrafe zai yi. Ya ta kwana yaro ba su kuwa za a yi ba. To don ba su kuwa za a yi ba. Bari dan za ku ɗawan dona. Na ga abin naka ne maka ce kamar za a yi su kuwa. To. Kaja. Kai kuma ka ce da matarka ta ga ciki dan ni ta ita ce. To haka na Mariya sai ka shigo man da mutane cikin gida? Haka ake yi? Gida na ko? To dole shigo da su mana. To kaga gida ko? Gida ya yi daidai wallahi. Ya kaga gida? Wallahi gida ya yi daidai. Oh. Bari kewaya da kai. Ku gafara nan. Ko ku tsaya guri ɗaya? A'a na zuwa. Dan taimaka wannan yaron idan dinga rike ni. Kar kai mun targaɗe. Ka san ba lafiya ce da shi ba. Wallahi ka gani. Je ya ƙara kashi ko mai maliyar lafiya gare shi. Shi lafiya gare shi. Ikon Allah. Zaki. Bari kalmar shahada ina zuwa bari kalmar shahada. Waya Allah. Kai. Kun ci uban ku. Sannu kaka. Ba kwa gari ne ba. Sannu ya guri sannu. Ya guri. Inna lillahi wa inna ilaihi. Dan uwar ka gidanku ba manya ne a gidanku. Kake ja na kama kana da. To na ne kai. Har kawai dan na zaga da kai za ka da ke ni. An ce ma da wafi nake yi. A kai da yaran nan fa yi ni. Gindin man ɗakin can da ya suwa kan da ƙasa da kyalli meke. Ashe Allah ya kiyaye. Wayo Allah. Gidan ku ba manya ne? Da manya ba irin ku ba na banza. Kamar yaya na banza? Kaka. Kai ka to ka ba hankali. To dole kai ta karkarwa mana. Kamar yaya? To an bar baya da kora. Me farin keke nan da shi muka yi wasa. Ba yi kenan. Shi ne mai farin keke nan da shi muka yi wasa. Shi ma a wajen mai amalaki. Da kuma dai ni dai na gaya maka dai. Shi ma a wajen mai amalaki. Kuma dai. Ya hakuri kaka ai maganar in ka gaya mun baka jazan in ka gaya mun jazan mun gaya ma baka. Ya hakuri ai maganar cinikin. Me farin keke ma ni na biya sadakin sa. Ni na biya sadakin sa. Ni na biya sadakin sa. Ya hakuri sai ai magana. Bai mana. Zai dawo da ne. Zai dawo da ne. Dan ko wannan na laba shi bai shigar da a ku ba shi dan iska ne ni dan iska ne ni ma dan iska ne. Dan iska ne ni. So, kaga gida? Yayi? To raba shi biyu zan kaga daga bakin tukunyan nan? Abin da ya kai gaba can ya kawo bakin raken nan. Ya na haka, shi zan sayar ma nan kuma. Idan ka ban kuɗi na nan to sai a hankali sai in sayar ma da nan ɗin. Ba faɗa ke shan magani zan gina ba. A'a to, ni haka ne ra'ayi cin ɗan wake da diga tsoho. To amma tun da gidan nan dai ba na uban kowa ba ne na ubana ne kuma ba dan matan da ya hana nan sai da gidana ba wani dan katilan makatulan da zai rikincin a gidan nan ce zai hana nan abin da dama
bai saboda ko dan waye shi komai girman mutum komai girman jikin mutum ina jin ka tsoho to amma yaro ni za mu yi abu da bisa da da'a da kai na yadda zan baka kuɗin nan gurin amma za mu je mu yi rubutu har in ka yadda za ka siya min nan gaba kaɗan to zan baka dan amince tunda kai ka san gobe yawwa yanda kake sai wannan tsoho a yanzu ma za ta iya zuwa shekara 2000 annabi da ni fa yanzu haka ne kaka kai haka ne kaka ware daga nan in tsufa ya tsufa da manzari ake ina fiki daga nan har magana aka rayuwa ta